so. Shi so mai canjin launi ya saman ba tsammani garin mana ce da ni na zan masa dauki. Kice ne da ni yau naki nema kaina na baki aminta da ni kar ki sare ni mai kiraki. Akan ki na zama makaho wa'yansu sirai mini ihu silar kauna zuci al'amarin ba sauki. San ba na ci ba na sha na gama tamakar sha na tabbata so bai da ƙarshe ko a ma'auni. Shi dai share soyayya yana sa ai tarayya akan sa fahimtar ne maki a tsakani. Suna sare ya fusata silar haka har haɗe mota na gane so bai da zaɓin wannan mazauni. So bai da gwani na ya auni yana hana rai ya sukuni hawan shekar za a yi sauka da tunani. Shi dai lokaci ba ne idan har ka zama wani sai a yi tabbata ka gani karkara har birni. Shi so mai dagula harka ba wanda ya sa shi a fuska sanin shi wuya ɗanɗanansa zama ko ɗaci. Akan rasu kan soyayya waɗansu ta sa su yi jinya ana hauka sannanin so a yi maraici. Mai so baya da dabara baya lura da asara yakan zauto har ya sanya waɗansu takaici. Sharin so in zai fara baya duban katara yakan rasa mai shi da mai neman na abinci. So ne ke san ya farauta kana ji kai ta walita da an magana sai ka ce sosai da azanci. Dare ya zamo mini rana kina ta gizo a idona da na kwanta damuwa sai in shiga kunci. Komin uzuri zan furta duk mai sokar ya kagauta domin shi so